yawa hajiya halima ga hajiya halima autar naziru ne da adam wadiya adam ko na ce rarara hajja halima ta so gayya hajiya halima uwar gayya alzare ki mai hali na yabawa farar uwa a meken aniya hajiya halima ne yabawa gimbiya ta mambila kenan hajiya halima mai haskawa matan mambila suna ta yabawa kamar sannata aisha binani da da'iran zuma a zukushe Allah ne ya baki ne jan kunne ga masu farau koyan alaki ne Allah ba tanki ba ga mutum ba Allah ya kara arzikin ki da ramdam mu ce da hasadan ki hajji muna nan na lura su don halin su ko bai ba sarauniya ta dawa ne ce ko ina ana batun ki muje dai Allah tare ki mai hali na yabawa adam ku bar ni na sauka kun sarauniya masanin aika yawa halima umar fariya gimbiya ta mabila uwar mujagariya gimbiya ta mabila yar gidan sarauta ce hajiya halima umar fariya kenan sannan yar mulki jinjina muke ta yabawa Allah kare hajjajin muwa gazam da abawa na rero wakar a yau ko babu gazawa gane wake sarauniyar mu mai haskawa darajar nabi a halai sahabban sanya martaba ga matan mabila gimbiyar mambila jaruma muna gaida ki masu kema ko ina hajjaja an sanya ki hajiya halima tarnakin magauta a rakiya martaban matan mambila kina karewa mai taimakon mutane lura maki gani ko ya kauce ruwa kin zama dole a bide ki a dace baki zon wargi sarauniya a jaki a zauce sarautar mata ke kadai ishi gayya